masoya kuma sannan akwai magauta kun gani. Ashe wata dariyar ba so bane ba, kenan wani mulmushin ba so bane ba. Shi yasa a yau ni ne ta kaina kun gani. Shi yasa a yau ne ta kaina, tunda Allah yake tsaya mun ba mutum ba. A yau kuna ji ba mai tsorata ni, mi zai firgita ni, ba mai haukata ni. In zancen wakar ake yi ko zancen kidan ake yi, kun ga Allahu ya yi komai. Albarka ce ta ma'aiki ta sa nake ci nake ta shaku ma yan uwa. Ni ba ya dama ba abin da za a yi, wallahi ba abin da za a yi. An ce iska kai wa karena, ya ce karma miyar rena, don koyaushe daukar sa zai ya juya sa yadda yake so. Ba a komai sai rabbi ya so, ba a komai sai rabbi ya so. Kaya hadari wai zai yi naso, munafukai ku sani ai rabbi ya so. Dan komai sai ya so ne ake. Makiyana ai dole ku yi hauka, inda Allah yake kulawa. Komi ne nake kun ga Allah yake tsaya mu, komi ne ya faru kun ga Allah yake tsaya mu. Yaro ake kirana amma kusan baba ne a sai ni kamshi mai kora wari, sai ni kamshi mai kora wari. Na bar makiya baya can da tari, aske nake mai kore duhu ne, dan ni na san Allah yake. Zancen wakar yau mu muke, duk ɗan Nijar bari shirago. Ba munafiki ba sannan ba a zalimi ba. Noura ne amanar fito na buri, dan maradi mai tambura na yayi. Ni ba na rena asali tunaji, ni dai na san da akwai mutane, sannan su ɗin iri-iri. Sannan makiya ma kala-kala ne malam, da kabe a sannu. Mun san wasu ai 'ya'yan guna ne, wasu kauka sunan 'ya'yan agwagi, 'ya'yan kuka ta kuyo ta kan. Shi mai ilimi ba sai ya faɗi ba, takun tafiyar shi ke sa a duba. Maganar haka ne sai ku yi duba, amana ce ta ni da masoya. Maza mata yau ina kiran ku, ku bar yaudara don so da ƙauna. Ku so juna mu rike amana. Dariya ba so bane ba, ba so bane ba, wallahi na ci ba so bane ba. Wani mulmushin ba so bane ba, wani yakin hakori ba so bane ba. Na raina ki da halin barayi, ni halin barayi wallahi aikin gata ne. Da ke da duka masu ɗan zugaki. Noura ne amana na musto bori ba, Noura burgi sha ta